muna ƙara roƙon ƴan uwa mu ƙara sa ƴan uwanmu na Iran cikin addu'a. Allah Ubangiji ya ɗauke wannan jarabawa mai girma, ya ba su nasara ta inda ya sani mu ba mu sani ba. Dukkan ma'aunai na ɗan adam suna nuna cewa an fi ƙarfinsu. Duniya ce gaba ɗaya aka yi musu taron dangi, har da wanda ya kamata su zama ƴan uwansu su taimake su, har da su aka haɗu ana taron dangi a kansu, ba don komai ba sai dan sun ƙi zalunci, sun ce ba su yarda da zaluncin azzalumai ba abin da suka yi sai dan suna son su ma su yi ƙarfin da zai sa a sami tawazun, a sami balance, a zauna lafiya. Tun wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl din nan, wanda dama ita ce ka'idan abinci da zaman lafiya. Kasancewa in na taɓa ka ba zan sha da daɗi ba, kai ma in san cewa in ka taɓa ni ba zan sha da daɗi ba, to sai muke taɓa juna sai a zauna lafiya. Amma daga lokacin da azzalumi ya zama shi ke da ƙarfi, sauran al'umma suna da rauni, to zalunci kuma ba ta da iyaka. Shi yasa Allah ya yi wa al'umman musulmi umarni dole su fi kowa ƙarfi, saboda a matsayinsu na al'umma idan suka fi kowa ƙarfi kuma suka bi karantarwar musulunci, ba za su cuci kowa ba, ba za su zalunci kowa ba, za su tabbatar sun yi wa kowa adalci. Dukanmu muna da kissan al'umman musulmi da suka je wani gari, ko muna yawan ba da wannan kissan. Garin na bokaye ne, matsafa suna can suna tsaface-tsafacen su da sauransu, kawai ana zuwa aka faɗa musu, aka karkashe na kashewa, aka kama bayi, aka kwashi ganima. An fito wajen gari ana zaune ana jiran a naɗa musu shugaba a ci gaba, sai wasu daga cikin bokayen suka je suka yi meeting, sai suka zo suka sami alƙali, suka zo suka sami wannan al'umma musulmi, suka ce ina alƙalinku? Aka ce ai gashi. Suka ce to mun kawo ƙaranku wajen kai. Ya ce na'am. Suka ce mun sani a addininku ba a kai hari sai an yi kira, ba a zuwa a yaƙi mutane in ba a kira su, an kira su zuwa ga addini. A kira su suka ƙi, aka roƙi to su bari a kira talakawa. Ba wai haka nan an kira su sun ƙi addini shikenan sai a ce a yaƙe su ba. In ga haka ne to jizya ta ina ya samu asali? Aka ba nemi su a bari su bari, shi ma jizyan zan bayani inda ya samu asali. Aka ce to su bari a kira talakawa, suka ce sun ƙi, ba za su bari a kira talakawansu ba. Suka hana, to sai a ce dan dole sai an kira talakawan, shine ma'anan yaƙi. Ina fatan mun fahimta. To suka ce to duk ba ku yi mana wannan ba, kawai kun zo kun yaƙe mu. Yace gaskiya ne. Yace to a kira commander, a yi shela, duk wanda ya kama bayi ko ya kama ko wani dukiya kuma da amayar masu da abinsu, mun yi kuskure. Mu koma bayan gari, mu bar su a cikin gari su karɓi komai da komai nasu, sai mu yi masu kira, mu koma mu wa'azin. Da suka ga mutanen gari suka ga an masu wannan, da suka koma cikin gari sai suka ce duk sun yi imani da Allah, sun san waɗannan mutanen abin da suke kai lallai gaskiya ne, kuma sun san ba wani abu da zai iya tsayawa gabansu ba su kawar da shi ba, saboda suna kan gaskiya. To abin da ya dace da mu ke mu zama, wata abin da ake nema da addini, yasa ake son addinin musulunci ya zama kalimatullahi ta zama hiyal ulya, saboda in kalimatullahi ta zama hiyal ulya, to za a yi wa kowa da kowa adalci. Za a yi ma Bayahudi adalci, za a yi ma pagan adalci, za a yi wa Kirista, za a yi wa kowa, za a yi ma tsakkuwa ma da itace. Da yanzu nan muka gama wala tasubul ladina yad'una min dunillahi fa yasubullahu adwan bighairi ilm. Har gunkin da suke bauta ma an masa adalci, an hana a zage shi. To wannan shine abin da yasa ake son al'ummar musulmi su yi ƙarfi, kuma matukan ba wannan tawazun din, to kai ka san gwamnatin sahayina ta Isra'ila sai abin da ta ga daman yi kuma a gabas ta tsakiya, kila ma da sauran duniya don ta fara hararo Afirka ma. Sallu ala nabiyil karim.